daga murya murya ya yi kala sanar kai tarmin jiniya wallahi wala aiki na yaro ya ce jiya mutane nake so kuma aiki na nan da ya ce Allah ya sa da Allah nake bibiyar nan kana yin sai da je kan da shi har kuma kan daga murya wannan sarki gadara ce ba zai daga murya ba la'akari da cewa ba sa sanya 'ya'yansu cikin wannan hanya ta bangar siyasa. In ko haka ne ya kamata matasa sani cewa da mu ake batawa kuma da mu ake gyara. Don haka ya kamata mu sani cewa ilimi shi ne ginshiƙin kowace al'umma. Matasa a yi ilimi don a koyi jahilci za a kiyaye yayan uwa. Gaishe ka sarki. Gaishe ka sarki. Gaishe ka.